Tun muna ƙananan yara aka saba mana da jin wata kalma ita ce haƙuri. Idan kana cikin damuwa sai a ce maka ka yi haƙuri. Idan ana cutar da kai sai a gaya maka shi ma ka yi haƙuri. A lokacin da kake kukan zuci shi ma sai a ce maka ka yi haƙuri. Amma abin tambaya da lura a nan shi ne kowane haƙuri ne ya dace ko kuwa wani haƙurin azabtarwa ce? Domin akwai bambanci tsakanin haƙurin da zai gina ka ko taimakawa rayuwarka da kuma haƙurin da zai rusa maka rayuwarka gaba ɗaya. Wasu mutane suna ce maka ka yi haƙuri ne kawai, amma gaskiyar abin da suke nufi shine ka yi shiru, kada ka yi magana a lokacin da ake zaluntanka, ko da kuwa ana buƙatar hakan. Ka ci gaba da juriya, ko da juriyan zai yi sanadiyyar salwantar ranka. To bari ka ji, idan haƙuri zai sa ka rasa mutunci da daraja, ba haƙuri ba ne. Duk haƙurin da zai taɓa lafiyarka ko ya zamanto sanadiyyar kamuwa da wani rashin lafiya, ba haƙuri ba ne. Haƙuri yana da kyau, amma a inda ya dace. Ka yi haƙuri da rayuwa, ka yi haƙuri da jajircewa wajen neman halal ɗinka, tare da yin abin da zai gina ka don samo wa kanka mafita da waɗanda suka dogara da kai. Amma kada ka yi haƙuri da tozarci, cin zarafi da duk wani abu da zai karya maka zuciya a yayin da kake ƙoƙarin gina wani abin da ka gamsu cewa daidai ne. A ƙarshe, ƙin yin haƙuri wani lokaci shine sila na ceto rayuwarka. Na gode.